بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله اللهم صل وسلم عليه وعلى اله واصحابه وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين أما بعد فأيها الإخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آخيني ودال الله سبحانه وتعالى التي تيغا ندم ويسلني والنبي نمه وخيفاره ويمرنكه آن محمد صلى الله عليه وسلم كن ردنجي آخيني wajen majimuwa ke mu kuni ne muslima kukunyinde da kukunyinde. hukunin da wuyallon ya gana subhanu wa ta'ala allagan na tafafekin yan wada? yala ya gana subhanu wa ta'ala oga di meni ke majimuwa na o de meni ti Allah

fenegife ya rabbi Allah ganni birajen ya aljanna. wai su kunye ne su mamana, ƙarin kanar yigun ƙarin kanar ya haru, wai Allah ya gani subhannu wa ta’ala Allah gannu hamminin jaroda. sare bai ga sakagim saha Allah gannan saha kinai, sare bai haka hotayen nuhun ya rabbi Allah kamanda. Serebe ga kumpa a nuhu na kumpa hore ke guri baka kama-kama ee o da wustazi ni muslima, wu aha, wu ustaji Adjallo, wu kunyi o wustazi uwa-akhi wustazi gata-ture o yi kunyi na muslimu akwukunyi-agha-akwukunyi-nde kafin wustazi nde. ajallo o yisu kunyi na muslimu akwukunyi-nde a da wustazi lemme fusayin usibi o yisu kin dangi dangi ainihin allah subhanu wa ta'ala garo da ewa yawa mawaje wafane kaso kebe igatini sin kaso wajen yan subhanahu wa ta'ala allah gani yan danga kaso oga gole sunyana na aga a ga na gole ragante. o yallon nyaga gani subhanu wata ala Allah gannosin kaso gobo. e kukwa ne kara ire yaro in cumi masumi masu mi isa innama haƙatun yalli in idaga ani kalle Wa Allah ya gani Subhanu Wa Allah ganin ne ma ganin haɓurin nori don. O ga yare akhini daraja fe khima fe, fota na Inama Inna ma kya ni, wike yi ke Allah Subhanu Wa ta'ala yi na amaha. Wa yallah ya gani Subhanu Wata'ala, ku be ni rabbi Allah ganin neman. Ku gusre

orkofoke or, or su kuni tun musulman ku kunin da aka ku kunin da allagan na harin yan odon allagan na tofikin yan odon majimuwa ke allagan na kura allagan na kura wa khadanga assalamu na alhamdulillah rabbil alamin was salatu was salam ala asura anbiya wal mursalin sayidina wane muhammad muhammadin abdillah allahumma salli wa sallim alayhi وعلى آله واصحابه وعلى من تبعهم بإحسان الى يوم الدين اخيني ودلتي سبحانه وتعالى الله تيغان دم بالي ويسلني والنبي نيمه وخي فاره ان محمد صلى الله عليه وسلم ken yara dangi ainihin wuyallon ya gana subhanahu wa ta'ala a gani sin kaso kebe kowace wuyallon ya gana subhanahu wa ta'ala sinqaso ke wugan na su mu domin jamu khairi a kherikan ma ya gana wuga golluku beri dabar ne ke sun kaso na hughu ya gana allar ganin yin wadda gole oyan lanya ganin lagannansu mai kyan wondo wando ado a daurbin can linka lagannan kan wando dan na subhanahu wa ta ke gada dangi aini ke shinkaso kasuwa ne allada khimallai allada valerillai a aini ramadan a sin qaso sin qaso ngarari kebe haulan tengeni Ani onantanga ta tanga Quran ani Allah diga subhanahu wa ta'ala, nan matsalika ma ke haso nuhu an shahar ramadan a ni haso kebe Allah wa wata'ala gada kuraani yan kanda nuhu kuraani yan kusurin kason ya. Sin kaso nga rari kebe haulan yanni ke

Ehh Allah Subhanu ta'ala ke sora be Ƙogammun mulona Maslaka ma, Wanyi ni sora ke nuhu Allah Subhanu wa ta'ala a da kudura a no war nanti Allah Subhanu sembe Asimbe ala A narikadi ana labar nanti Allah Subhanu ta'ala Arai fofo de da ke sauranokonwa wala muslimi mumini an kawai annakunan annitefun dominanti kamini sun tuno a obote fulgurun oga kama wuka nma fe on kawai sora ke makiyen Mana ke be bin akebe kan matu saurakin makiyya, saurakin yankin maka”. Allah Subhanu Wata’ala, be adjopke alla Allah de Allah la bande baka fofu fufun na kasiyayinya Allah Subhanu do dokin na ta yin. Baska Allah timanta Allah na O gara Sura ke fayi, a jonga Sura ke no ni a sunan da Allah soneyona Allah sonondi Na ta Allah sananyi yana. anna Allah sonondi sononde da Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim rahim or sora ke oda jop Allah toh. Allah alla be gen ne mandana Allah kebe be ana ka firinku ana muslimenku dunayere ha la har nema ade kere kare kere na jofandi kubeni igatini ni igati ni alla kom suru ana mumini nema khere khere kunna nga kallem janna ويالله نجاة سبحانه وتعالى مُسُولًا يَرِى سورة الإسراء سورة الإسراء يري الله سبحانه وتعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع, إنه هو السميع البصير. Ira'i Allah subhanahu wa ta'ala a ta Subhanan lezi bi abdi, Subhana a ni labe a ni Labe, Sune adon labe an a an ko Allah. ate sone dollabenkenpanŋa an kohadaŋa alizi ayi fondaŋa kébe ar i abdii kékébe gdiome ntarandi aani wurdunre aani wurndin trende nantere wuro alla kebe aga di koméana tarandi wuro asarabi abdihi adi koméntarandi wurnrende ati kenamné kébe adi komnarandi wurnrende sonée adaalabée gadan akenya senene akenya labanten ani sbana labé nalada soné nalada parce yére soubhanalazi soné aɗo labé nga kamnénda kamné kébe asrabi abdixi agadi cominrandi leyauleylanyreni wro go w kerkeo ara da haƙa ta yi wuta nga ka nga na tarandi Nafare ngurdu murdun tarandi ken wuro nuhu ileri nafare lere na farin Ke ta maka kenurba ne nuhu don kwuru famiyar wuro n cufe irati sani labiya an koha da nghati alaeze asarabi abdihi ke gidi kome tarandi layilan uro leilan an uro nyoko. Subhanahu wa ta'ala. farin wurin tarandi, A na wurin kute Niyaruku? E farin a Alayhi <laughs> salam, ala da farin tarandi wuro noko a na wurin ada farin wurin tarandi, na wurin tarandi, na farin na tarandi wurin noko Subhanahu wa ta’ala. Meyere? tarandé ké ala graarétarandi wouro nokho na faréana wourdintarandi mana wouro nokho agri mina a diopé mina kandigirani alla gra aranaare ŋoutou kedigra ado noku bé arraarndni ma araaréŋoutou mina ara farendeni mina alaihisalam yrke begpasse allanutou allan fareŋutu alla yamir kam ar fare ŋut woro noho woron tahande ygo worenkoutiye yogo ar fareŋutou minal masjidl haram ani miside almasid ani miside minal masjidl haram an misside horomante Arfarin mutum minna, arfarin mutum, misidi horomantin kwa 3. Trendin Jopin minna, arfarin mutum Alka ba, mutu mutum Makka. 4. mutu Al-Masjid Al-Haram. 5. Yadda, minna Al-Masjid Al-Haram, arfarin mutum, misidi kallon munte, misidi horomantin, misidi kebe. A te ŋanu ŋa Ken dingara harammun te a seren na-afobu de bernon. A harammun te ya. Non harammunnya. Kenyan yi ragati, Minal masjidil ul haram musid-ul-horomantin nnukwu, alfahari n'utunnya. Animaka, makka, mutu maka musid horoman te noku. ati yere ado fare ndaga minna ado fare ndaga ilal masde del aksa kati miside late kati misside ke ɓe late ngueni ken miside aga dingirabe a late gnan dingira keɓe ken miside gay ado makkanaxar late ani baytul maqdis baytul maqdis الله سبحانه وتعالى أذفارغتو مكة نترندورن هو عن وردون تري أركندبرمينا أركجبا مكة القبة عني من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى عن مسيديكبي أقصى مسيديكبي لا تنين لا تنين mana misidiani ado makk naha me mais da a farea ad voyage andi farena voyagé ke woronoku na ñilerini aha makka alba makk ganokbe ado baytil maqdis barabe baiabgy kebr iga voyagee deberi ñogomo yogome lay gana ana 40 jours Karang zuranya ana ana kenya kile tan nakate bitu ani kenya debani berni serebe ga nyugo men allah subhanahu wa taala Kawa wa allah qudra allah sembe Arfaren tarandi kin wuro no wuro wuro ke Arfaren wuro tarandi arin makkana déni baitl makdis wourbané kenokho ayi lerini aha séré ngaratina voyagé ke nŋa hati 4rant jours anagnani kiléuyaanibnéalani soubana wataala agana yamou le kébé ina débéri anadébébaké nwossé aninauna ke ba ni nanti a kenya ni botifo An ƙaumar ne a wana kenya labarai abu Yare, a farin taron di karon nga. ya, ke da kejofemin na tare min na arjopa minal masjid haram aini Ila masjid aqsa an masu da kebe latin gani Baitul maqdis uubnahw akhini ke sora agara faye kawafi guébéya nokh ala eh, eh, faré alaihisalam iti kota bé a laga faré ŋoutou a la ga faré ŋoutou maka na déni baitul maqdis Allahgar daba Berty Daba ke bi farin sita kama a ni Burak a ta kwanu Burak Burak ke daɓan yin Burak daɓan yin ɗauhauwa daba. Abyad. mana daba na kullum yin al Himar wa Donald dabané a khoulé a uayanpouŋou féréi ay bakhalé kha wouré iiidi burakhariti ala faréaga séta kama kha bourakh ké a diéwoyé ŋa mokhobé nokhou kébé agadi yakhé pitaga kébé fayiné kané kébé ayakhé ngayé ayakhé kane kébé kané anda fayta atanŋ diofe noŋ take jofe nona iowoye max agari ya hi bitano kousu atanŋ djofe no et ke gña wutu na fare lakam manga sala sallam ma brebe fare nga jofene maqdis sallallahu baitl makdis s ala man ne kawafi Allah Kudura wani Allah nan wa ta Allah Subhanu wa Ta'ala a raifofo Ke dababe bai ke buraƙ hukun kebe da farin hutu. Burakun ke kinkin bayar farin hutu Daba na jeyayen da yana. Daɓa ne ake aka daɓa kanu. Sallallahu Alaihi Wasallam. Eh, allah are aleihisalam ahini akhini gara faye fare nŋa ala gira faren a kigne baitl makdiss am hem am no mbana ama hem te no mbana a fare ŋutu na fare nga na dena ka mu ahini a fare ŋutu na fare nga na Yere, Wai fufuwa muna Allah faren kima horon yin? Hakkowar hannun farin kiman horon Allah. Allah gari fofo horon da kini ken korona. Allah gari fofo horon ken ken korona. Eh Allah Subhanahu wa Ta'ala ade da farin deni ardeni faren daga kanmu, ba daga Alayisalam farin da kam. kampete fana fana igi jofe nga ati idi fabu nyino o faba adam igi jofe no nga adama ado fare ni mekuni ado fare mbisimila dua fare ti khiri adam ani o faba adam Yakni kawafinya, srébé imanou imanu makha ana sékhéyi nanta allah ké lay fofoda haadama Ka dala karaha Ka iman mum nakhu ganaima ééyi kébé géti allara débéri pa aaray fofdéuaa subanwatalaaray fofdrdoadamadankan filandé ala farenti sege ida andm yimu fili yino imanian atohatokhon yahya ado issa Idi, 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 arbsila eda i kheri yahya yahya bun zakaria ado issa bon mariam arekuyi kampé filande arntidojibril continninrmskawi Ati, Iri jofe nuna, iri Allah Subhanahu wa ta’ala, eee, eh, Allah Subhanahu wa ta’ala, Agar serekebe agar kisi na bagadi gadannahu, Sare Serekebe a aini, sare kebe aini ya fita, ya kuna ya kariya, ya fi ta ani Yusuf? Anebila Yusuf? ati iri kenyi kampersi kane adi adi kuni ati iri dangbe brebe ha ala farin ta yusuf a fram preyen na iri dangbe brebe iri iri nartande iri nartande iri serenyi nonga ande binyimmi ani a Allah subhanahu wa ta'ala arahi mangurka mukhimangi parcque allah soubhanah wataala ti wa rafanahu makana alian ané idris a nébila riad ké gninoati ég kamu yi kigné kargandé adanébé gnimé gnino ken ga nébé gnimé kini séré anga akhi kita ken Ke ké akhi ana douwandana aga khéri nkhananda na ke kéké séré kounou na khoto kéanb gnimé éanb gnimé akhi a ke ngadala gnagata ala ŋa khi npayi a gana kéfiŋa a nébi gnimakhou ndokhé farakhou ani anébila moussa adalaaga nanti iyakhi haroun ana kéfiya iima npay atg diofé kanpéti kargandé ia harou na gnino alaisalam dangu bérébé iri mana séré kébé allagada himalé valeri ŋé anb gnimou naha ai musamusakébé kébé do allanagunda kébé do allaaséfé ani musa, musa adi kugadi dangi iri anbila ga nimuaékébé Al khalil an mndiaŋe ko kha mndiŋni khalilulah n allamndiaŋe iyakhini kssu ay kma ganialeri gnha horna fayakhini koussou kofmanto ko kha noŋa kounokho serebe allah subhanahu wa taala na méle kani nkhayi katéye nanti dagariti anantgu kamu anali kembane féhai Kin cere daga a geofenoku, Melekan ni be ga kamu, Melekan koron yani, kampun yani ya, kuma tumi kampu ya, Jibril, e Allah farin jefono na haken nuku, Jibril a kilan geofen no, ka farin jefono. Daga ake rufarmenti, ala fare mentai. ala fare mentai, sallallahu alaihi wasallam, a da ke

أسرى بعبده ليلاً من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى عن مسجد الله الذي كبه باركنا حوله مسجده إير باركل مسجده إير بارك لكارونا آني بيت المقدس قل aitnanbaayitremé ay a friwi alla wa taala wataala mana miside ke kara ke atatuku i ke allah subhanahu wa taala idi mana i kheri i jemuga ati kiala idi khéri lono ida jemu lono idi no idi, idi barkindi ikaak ona aréŋa wona worindi iaŋnaoyareina koyi faréŋa ana wori yakhé min ayatina uili kala awafini guili ki ala kawafini ini koy ala faré kawafi khoro ani farenti fare faré kawafini ngori farendi jibril wori jibril aga melekan nakhou Jibril ga meleka na ko motu mi campagne bamba kembray kamu faare de aga kamu. Allah khadi. Eh, misi Baitul Mamur. ke ngur ka wafini ne faare no wori ak ala e misi de na to Baitul betul ke betul Mamur ko no meleka Kota non su tanjere ujune melekan meleka indadaga kha indadaga daga in ma yawm al qiyam faare ne kwa fini ini koy min ayatina lallakawa fini wa ta'ala wasamiu alla mukkana wa ñane asomukalbasir allaworana ñane allaaya henana ayasutu sbhanaw taalanlafofte mkalla farin chege kamu serématkhasim faré ntheg kamouti eh, eh, timané koyi kouyi fé dé fare gnimanthiegé alarefar nhegedekamou koi fui feare gnimanhegé aregrkébor amou kouyi fe ada ori yakhé kuife kouyife ianaakhini ona a la gnaga soubhana wataala ala gana khéri gna Allah ganna ta majmua ƙanya, majimuwa ke Allah ganna kura, kofo ke Allah ganna kura. E, nya ga kai sun kashowar jokpulanki, wa ga na Subhanu wa ta'ala. O sumi su mu kamma Allah gannan sin kaso gaba. Allah gannan sumu mu kura dang. alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu